shirkan da sarara suke yi za ka ci ubanka za ka ci ubanka rara za ka ci ubanka bari su gama dole da mu za ka zauna abubuwa kan waɗanda za su gaya maka gaskiya ai garbi ne kai rara garbi ne kai gasa ko da rabul izzatu wal jabarut Allah ce ne da nasu daga cikin mutane mun yi takhiru min dunillahi andada akwai da suke rukun su tunubu a matsayin kishiyoyin Allah saboda haka kowa tafsirin da zai gane yuhibbunahum ka hubbillah wallahi yanda yake son tunubun nan yanda yake son Allah haka yake son tunubu kuma wai bai san ka ba wai bai san ka ba da su ne ga rubutunsa wai kuma da bai sun daina karatun Allah sun koma da karatun na followers business and openness completely business and openness mun ba ka kana ka ce muna karatun na followers billahi da fitin kafin a san ka ni aka sani Tintan a san ka ni aka sani wanda kuke da kuke gani billahi la ilaha illa 1995 shekara nawa ce na zuwa yau 30 ne ko wallahi ina wa'azi ka je ka tabi historical biography ga shi yanzu musamman da cikin daransa sai ne ga wani da Buhari annabi lokacin Buhari na rayu da mulki ya kuma ce nan Buhari wacce magana ce bai gaya masa ba kan ya kace yi tuni ne to kaga lokacin zaka gaya mana illa turubu sai na tabbata ma baki ba wani wanda zai zama iskanci a yanzu ba masa ido wallahi in muka karanta ma nafsi baka yake da shi ba za mu aiko maka da nan shi uwarka aka sace ne muka dinga roƙon Allah sai da Allah subhanahu wataala ya saka dawo da ita me kike nema wanda Allah bai baka ba kullun nan ka samu daukacin nan Allah ya dauka ka wadannan kariya tun ana ji har an daina sauraron ka kai ya kuri da haka kai ya kuri da haka ba ka ƙetare arzikinka ba ka kasa isa da ɓauta inda sauran rayuwarka sai ya sa cuta jikinka ba ka yi gari da lafiya wanda da kake mawaƙan yan siyasa ne ana ya sanya mana lafiya a Kogi State ba a yi ɗan takarar gwamnati bai ci zaɓe mutu ba wani ne Prince Audu ko Abubakar Audu ko a Kogi an yi zaɓe an sake baki da noɗe rantsuwa za a yi ake ne rayuwa ce an ka tuɗe kuma ya tafi ba da jiniya ba yana da rashin daga cewa ya ci zaɓe mutu to ka zo ka gama kamfen da baki na baka mutunci da sabon za ka mutu ka sai da mutanenka ka sai da addininka ka sai da yankinka kawai ya kan ya mutu abu ne da mai auren Allah Allah ma ya sa Allah ya sa Allah ya sa ko kan da shi mutu Allah ya sa sai ne shirkul mahabba shirka ta soyayya don su bane da yi in ka yadda kasan da tsoye ne sauran bayan da suke raka ka su ne da ya gaba da tuko mota da kai sai ne maka da kuka duna billahi ne jin da ake gwamna ko mun haka ake masa amma ba ka da kishin yankinka ba ka da kishin al'ummarka ba ka da kishin addininka wanda ba addinin mu ne ba da biyo ne wallahi da lahira shi ne bai da alaƙa shi dan san shi ba sai tun da gina wani abu ya bi ka kishi kuma da kai ne yake tuni mina yake ne inda hudu shi ne ya tashi isa mai da sabo ba haushe ne mu kaga da kana da hankali kai ka zama bature tun da gina ne kai ba ka dinga da ni ban naka wani ba turanci shi kuma wacce ba hausa